Entertainment ne ya shirya. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta kan girma da shiri a turakar Hindu mu ne ga gida. Wai Hausa suka ce wai son a sani yaji da kwarin miji. Wai mace ce ta yaji sai ta tafi da kwarin mijinta. Ha kuma da ɗan masu gida. To ‘yan Hausa ku fassara mu me ake nufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallo da sauraron mu barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin mu mai taken turakar Hindu. Shirin da har kullum yakan zaɓulo muku fitattun mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na arewacin Najeriya. Kama daga siyasa, kasuwanci, masarauta, masu makarantu da waɗanda suka yi gwagwarmaya ta yau da kullum. A yau shirin turakar Hindu na musamman ne domin kai gaskiya yau sai kun bani alawa zan faɗi sunan baƙuwar mu ta yau. Bari ɗan ja aji kaɗan sai da gaya muku. Tambari na turakar nan a turakar Hindu. Ga shirin ban mamaki. Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa. Entertainment ne ya shirya. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta kan girma da shiri a turakar Hindu mu ne ga gida. Masu kallo da sauraron mu kun san wace ce baƙuwar mu ta yau? Ita ce macen da ta fara rubuta littafin Hausa wato a zuwan irin novel ɗin nan. Har wani ɗan yanga nake son ƙara yi. Ba kowa ba ce illa mamanmu Hajiya Hafsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maran ke daɗe barka. Muna godiya da kika ba mu lokaci domin mu kasance da ke a cikin shirin mai na turakar Hindu. Da farko muna so mu ji ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwa yadda aka taso aka yi makaranta aka yi gwagwarmaya. Alhamdulillah, mu dai an haife ni a Kano 1952 a Ƙofar Mata. Don kakana yana na a Ƙofar Mata. Muna so mu karatu a Shahuci Primary School, sannan na je Provincial Girls School, sannan ta zama Shekara Secondary School duk anan na yi. Sai kuma karatu da nake yi haka online wanda ba da zuwa aji ba. So na yi soma course da Bennett Correspondence College duk da cewa ban gama course ɗin da na ɗauka gurin su ba. Sannan kuma na je a canjin kusa-kusai da dama na rubuce-rubuce da ayyuka na harkar mata. So shi ne dai labarin. Gwagwarmayar makaranta yadda aka yi karatu da irin mu'amala da aka yi da malamai da 'yan makaranta abokanan karatu. So gaskiya wani lokacin na samu tsangwama a makaranta saboda yara sun sa ni gaba. Kin san lokacin nan kana karatu seniors dole ka ce musu yaya. To an nemi in ce musu yaya ni kuma na ga ta uwa ɗaya uba ɗaya tana koyarwa a makarantar. Ina kiran sunanta Nana ya za in zo in kira wata kuma yaya. So dalilin haka mun samu 'yan matsaloli da yawa da yara. Daga ƙarshe dai da yake bodin nake yi sun takura ni. Sai wata rana sun yi wanki ranar Lahadi kafin a je makaranta. Sai na kwashe uniform ɗin sai na je na ɗora kan icen kuka. Akwai ƙaton icen kuka a shekara. Sai na ɗora a kan nan na ajiye. To da safe ko wacce ta tashi za ba uniform. Ƙarshen ta aka zo ana bincike sai aka ce ai an gani na ɗora kayan akan kuka sai aka kai ni gurin principal. To daga baya dai aka matsa min na mayar musu da kaya tun daga ranar kuma sai aka shafa min lafiya. Ba su daɗin irin baki ɗin punishment ɗin nan ba. An yi ta punishment ɗin ai da abin ne ya kai gargara shine ne maganin su ta haka. Don lokacin ko ka kai ƙara malamai ba sa komai a kai. Sai a ce maka to za a yi punishment ɗinsu ko a yi musu faɗa a ce kar su kuma shi kenan sai a kyale ka kai da wahala. To amma tun da ne wannan sai aka kyale ni. Shin waɗanda aka yi makaranta da su tun lokacin kuruciya har yanzu ana tare? Akwai wasu akwai waɗanda akwai ta gari Umar Jamila Baffa ma classmate ɗina ce. Akwai su da yawa akwai Hadiza Galadanci duk classmates ɗina ne a shekara. Akwai Asabe Baba Dara su abin da take da suna mai ra'ayar baka suna da yawa yawan yaran.
To amma dai waɗanda muke mu'amala da su yanzu daga Maimuna saboda ita ta koma makawar ƙanwata ce, sai kuma ta Gar Umar su ne muke mu'amala da su sosai. Amma ko wannan yar uwata ne su hutun nan ajin mu ɗaya na Ja'atu, class ɗin mu ɗaya shekara tare da su. Tare muka yi shekara da ita. Alhamdulillah. Kusan wanda suka shekara 45 zuwa 50 ko fiye da haka suna da labarin littafin ki mai suna So Aljannar Duniya. Shin me ya baki sha'awa har kika shiga rubutu? Wanda dai ina da tarihi an ce tun kina karama kike da sha'awar rubuce-rubuce. Shin me ja hankali kike kai wannan littafi? Na taso gidan marubuta da babana da kakana da kakannina ma zan ce suna rubutu. So rubutu ba bakon abu bane. Tun muna yara muna ganin babanmu yana rubutu kuma yana karfafa mana gwiwa. Mu ma mun nuna sha'awar mai rubutu mu yi. Musamman ma dai shi ya karfafa min gwiwa da in rubuce-rubucen dan lokacin na rubuta ɗan labari shi zan ba. Zai duba sai ce mu kin kokari guri kaza ga guri kaza ki gyara. To da haka har muka shiga makaranta. To ina class 5 a provincial girls school lokacin sai aka nemi mu rubuta kananan labarai ko kuma waƙe na turanci. To sai na rubuta labarin saboda a lokacin yayata ta yi aure kuma an samu ɗan matsala saboda baba Fulatani ta aura ba. So sai na rubuta labarin da sunanta don ita ma ta min gyara. Sai aka zaɓi labarin guda 3 namu sai aka saka a British Council. To tun daga nan ina dai rubutun ajiye. Daga bayan na ajiye da labaran ƙananan da sai abin da New Nigerian Publishing Company sai suka fitar da gasa lokacin su Abubakar Imam. Sai na ƙara gishiri a labarin da na rubuta yau wanda zai ja hankali sai na rubuta littafin. To da ni da ƙanwata ko ta ƙanwata Zara ita muka zauna muka yi decide sunan littafin. Nan da mallakin zuciya muka ce za mu sa. Sai ta ce min a'a So Aljannar Duniya ya fi daɗi. Sai muka sa sunan. So sai na shiga da shi gasa. Da aka tashi kai gasar mai gidana ne ya kai. Da ya kai sai ya san kai. Sai cire sunan babana da ya saka a littafin. Sai sa sunan shi. Dan ni sunan babana Abubakar Garba Sa'id. Sai sa sunan shi Muhammad Ahmad Abdulwahid. To ni ban san a lokacin wannan sunan ya amfani da shi ba dan ni a rubutu na sunan babana na sa. Sai da aka gama gasar aka ce ga waɗanda suka ci aka aiko min da takarda sai daga rubuta. Da aka yi haka ya ce haka kawai kina gidan na sunan zan sa sunana ba. To da haka littafin ya samu wannan sunan. To kuma tun daga lokacin da ina rubuce-rubuce na yi malanci da tafai na guda 2 a Bayero University. A lokacin nasiha ga ma'aura da 'yar dubu mai kan motsi. So sai dai unfortunately a yanzu ba ni da copies ɗinsu sai na sake da printing. To na rubuta akwai dai rubutu da ne da dama yana nan ajiye. Kama akalla ke rubuta littattafai za su kai nawa? A yanzu dai ina da kusan 30 waɗanda na gama. Wanda na so ma kuma kin san lokaci kana cikin rubutu sai ya dake maka ya tsaye maka. To waɗannan ba ma zan iya gaya miki iyakar su ba saboda na ka rubuta an ajiye na kasa ci gaba sai ajiye su sai gaba kuma. So waɗanda dai na buga akwai shi So Aljannar Duniya dama Zariya ce ta buga shi. To na buga nasiha ga ma'aura 'yar dubu mai kan motsai. Na buga Sabaɗan Sababi, na buga Ancient Dance, shi na Turanci ne, shi ne littafi na farko na Turanci, amma shi waƙe ne, ba labari ba ne. To a yanzu kuma na fitar da littafi na ɗaya Sharo, shi kuma na ƙananan labarai ne, amma da Turanci. Kamar tatsuniyoyi ne guda ko 22 ne a littafin. So suna nan dai rubuce-rubucen. Kuma akwai na rubuta tarihin annabi wanda na saka masa najamin annabawa. Na yi rubutu akan mu'ujizozi na Alƙur'ani mai girma. Shi ma suna nan gurin bugawa. Sannan akwai shi Sabaɗan Sababi kashi 4 ne, 1, 2 zuwa 4. Kowanne ya ƙunshi labarai 12. To 2 daga cikinsu su ma suna nan gurin bugawa. Wato na 2 da na 3 kenan. So a yanzu dai su ne yake sa ran zuwa nan maybe ƙarshen shekara
zai samu su fito su shin wannan irin yanayi ne marubuci yakan fi jin daɗin rubutu? Wasu sukan ce tsakar dare, wasu sukan ce asuba bayan sun yi sallah, wannan kamar wata abin da take sauko musu na tunani. Shin a wane yanayi ne marubuci ya fi jin daɗin? Gaskiya ni koyaushe ina rubutu. Duk lokacin da na yi rubutu zan tashi in yi. Inda daddare ne zan yi, inda rana ne zan yi, ya danganta da halin da ya samu kaina a ciki, amma ban ƙayyade lokaci na rubutu ba gaskiya. Don ina aji ma ko na tafi unguwa yawo wani guri daga abin da ya ɗauki hankali na, ina tafiya da littafi da biro sai in yi jotin. In na dawo sai in zauna sai in tsara labari a kan shi. Sai faɗaɗa shi tunani a kan shi. So ban da lokaci. Shin rubutu kina ganin Hajiya baiwa ne ko kuma wata halitta ce da Allah yake halitta? Akwai baiwa a ciki. Ai ba kowa ya iya rubutu ba. Baiwa ce Allah yake ba mutum, kamar baiwar waka. Inda ai mawaka ba za ka zo rana saka kace za ka yi waka ba. So da rubutu da duk wani abu fannin da kika ga ya danganci ilimi ko kuma wata gwaninta, to kyauta ce daga Allah. So nawa dai Allah ne ya bani gaskiya, don ban yi zaton rubutuna zai kai inda ya kawo ni yanzu ba, saboda rubutuna ya kai ko ina. Na ga littattafai na a Amerika, na gani a Ingila, na gani a Germany, an karanta wasu ma a rediyoyinsu. So wannan baiwa ce ta Allah. Don akwai marubuta da yawa da ban ji sunansu ba, kin gane ko, saboda haka wata baiwar Allah ne kawai ke bada ta. Shin yake ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a ɓangarancin mu na arewacin Najeriya? Shin an samu ci gaba ko kuma har yanzu dai muna da sauran rana a gaba? Kafin ki ansa tambayar bari mu je mu sha ruwa. Masu kallo da sauraron mu bari mu ɗan kurɓi ruwa, in muka dawo shirin tirakar Hindu zai ɗora. Tambari na tirakar nan a tirakar Hindu. Ga shirin ban mamaki. Karfanin Saudatu Global ke shiryawa. Entertainment ne ya shirya. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna tabbata kan girma na shiri a tirakar Hindu mu ne ga gida. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da dawa daga hutun shan ruwa. Idan yanzu farkatarin kallon shirin tirakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da mace ta farko da ta fara rubuta littafin Hausa. A yau Hajiya muna kan maganar ya kike ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya, akwai na ko kuma an samu ci gaba? Gaskiya in tsakaci za a haɗa da lokacin mu akwai karuwa sosai. Idan gidan mu ma kaɗai yanzu ina da profesa mata 3. Ni kaɗai ce ba ni da digiri a gidan mu. Duka ƙanina suna karatu, so akwai bambanci ba irin da bai. Gaskiya akwai improvement. Sai dai karatun na da kamar ya fi daɗi. A'a, da dama ya fi inganci. Saboda kuskuren da aka yi ga lokacin duk wanda zai shiga teachers college wanda bai ci jarrabawa ba ake turawa. Kin gane ko? Maimakon a ɗauki waɗanda suke da kaya abin nan, sai wanda ya felin shi za a ɗauka a tura teachers college. Ɗaya ne za ki tara cewa sai shiga teachers college saboda suna da sha'awar yin karatu su yi koyarwa. Kamar na da ƙani da shi 9 credits amma ya buge da shiga teachers college. So akwai bambanci da education ɗinmu na da na yanzu. Saboda na yanzu na farko dai ba malaman sosai. Na biyu kuma su kansu malaman ba a yi musu yadda za a kyautata musu ba, su ɗaukaka ilimin yawwa. So suna yi wa karantarwar rikon sakainar kashi. So ba su damu ba ko yaro ya karatu ko ya karye karatu, su babu ruwansu. Malaman mu da da kuma suna da sha'awar su ga yaran sun yi karatu, don suna zaune suna nuna mana principal ɗin mu Bismillah. Idan muka yi ƙaryar ba mu da lafiya, biyo mu take gida. Wani lokaci in mun ji motar ta tsaya a kofar gida sai mu shafa rob ko mantaleta a fuska, ce ba mu da lafiya. Sai ta ɗauke mu ta sa a mota ta kai mu asibiti. To kin ga yanzu babu wannan. Yawa da aka yi ne ya kawo hakan. Ba a hadda ma rashin su kansu yaran karatun bai dame su ba. Su kuma malaman su ma karatun bai dame su ba, su dai su samu abin da za su karɓi albashi su abin nan, babu interest na abu kawai ake yaran yawwa.
to shine To matsalolin. ta yaya za a gyara wannan al'amari? Gyaran kawai shine a tabbatar cewa duk wanda za a ba harkar koyarwa yana da ilimin da zai koyar din. Kuma teachers college din nan suna da amfani a maida su. Kin san yanzu babu teachers college. Da teachers college su za su yi training din malami ga yanda zaka koyar ga yanda zaka to yanzu babu. Kin gane ko so abin da gyaran na farko shine a tabbatar cewa an ɗauki malamai ingantattu. Na biyu kuma a kyautata makarantun kansu don yanzu wasu yaran ma a ƙasa ma suke karatu. Kana karatu a ƙasa ina hankali ka yake da za ka ɗauki ilimi babu shi. Ka shiga ajin kai na yoyo ko kuma iska na bugawa babu kwanciyar hankalin da za ka zauna kana su kai karatu ba irin da bane. So in aka gyara waɗannan abu biyu a gyara azuzuwa a gyara malamai to na tabbata za a samu abin da ake nema. Bari mu da kan NGO ɗin kina da foundation kusan har guda 3. Shin wannan irin tallafi kuke ba wa al'umma ta bangarorin waɗannan gidauniya da kike da su? Ina dai da gidauniya Partnership for Human Development. PhD ke ce mata. Sannan akwai Tudun Wada Women's Committee. Ita Tudun Wada Women's Committee ita na so kafawa. Sannan daga baya na kafa wannan to karkashin waɗannan ƙungiyoyi mun yi aiki da dama a Zamfara. Mun gina makarantu, na yi rijiyoyin burtsatse a ƙauye da guda ɗaya a cikin Gusau. Sannan mun ba da gudunmawa wajen karatu da karantar da yara. A gidana ma na koyar da mata da yara karatu rubutu. So har yanzu waɗannan ƙungiyoyin na adu suna aiki. Ɗaya ce kawai ta samu tangarɗa. Saboda inda muka buɗe ta yana daga cikin guraren da ake rigingimin nan na banditry. So ba ma amfani da ita yanzu amma waɗannan guda biyu tun guda da partnership ɗin muna suna aiki har yanzu a cikin Gusau. Shin wani kun fi ba wa ɓangaren yin rijiyoyin burtsatse ƙarfi ne ko ilmantar da duka muna yi ko tallafawa marayu? Mun fi dai ingantar da karatu ɗin nan saboda almajirai da masu tallan nan su ne muka sa a gaba mu koya musu ko ba komai su iya rubutu su iya karatu. Rijiyoyin burtsatse mun samu ne daga American Embassy su suka ba mu allocation muka je yi abin nan. So ba abin da ba ma yi duk abin da ya faɗo mana in dai na taimako ne gwargwado muna taimakawa gwargwadon iyawa. Sai dai kin san ba a taimakawa sai dai kai ta yin kokarinka da 'yan mutanen da suke mara maka baya amma da gwamnati da sauransu duk ba wanda yake. Wani irin kira za a yi da gwamnati domin su dinga taimakawa masu niyyar taimakawa jama'a? Wallahi kullum ana kira da gwamnati kin san an ce wasu sun ce yawa ba gyara. Wani lokaci kuma duk waɗanda ke kan mukamin mulkin nan ba ruwansu. Kamar kin ga lokacin premier shi ya ɗaga yara da yawa suka yi karatu. To waɗanda suka biyo bayansa ba su mai da hankali kan taimakawa na baya ba. Kowa kansa kawai ya sani. Za ki ga mutum kamar yanzu akwai Umarin Kwabo a Sokoto. Shi ya je ya ɗebo marayu ma a Maiduguri. Ya zo ya haɗa da yara 50 a Sokoto ya buɗe musu gidaje inda suke zaune ana ci da su a sha da su makarantarsu da sauransu. Muna da masu kuɗi a nan amma ba wanda ya damu da ya wannan. Kin gane ko? Akwai masu a Kano kaɗai muna da masu kuɗin da za su yi ɗaukar nauyin yara 30, 50, 100 ma in suka yi niyya amma ba sa yi. Wanda bai da ƙarfi shi ne yake da zuciyar ya yi ɗin. Amma su masu kuɗin gani suke kamar in sun taɓa kuɗin su kuɗin ƙarewa shi ne. Sai dai kawai taimakon Allah da kuma addu'ar cewa Allah ya digalar da su san cewa duk abin da suka yi kai suka yi abin da duk kai wa. Amma ni yanzu duk arzikin da nake samu yanzu da tallafin da nake samu wallahi daga abin da na yi. So abin da kai duk kuma abin da iyaye ma suka yi an ce kamar yana na sosai yana bin ƴaƴa. Sosai abin da kai kanka kaiwa. In ka yi kwarai kanka kaiwa. In ba kai kwarai ba ma kanka kaiwa. So idan za a gane wannan to wallahi komai zai yi daidai amma babu ganewa. Sannan abu na biyu kuma muna da ganin kyashi musamman Hausa Fulani suna ganin kyashin su ga wani ya kulla abin kirki sai ki ji ana zargi a ina wani ya samu kaza ko yawa ko tsafi yake ko sauransu to irin waɗannan abubuwan suna taushe wani abin alheri da za ka yi a cikin wani sai ya dinga tsoro ma kai ya bayar a ce
ya samu. Exactly. So abubuwan nan da yawa suna da yawa, kawai dai ba mu da kishin zuci, ba mu san ciwon kanmu ba. Gashi kuma mu ne muka fi kowa yawa. Sai ba a ma magana. Sai na ce maganar ma da Aminu ta gaskiya ce. Haka ne. Maganar nan da ya faɗa gaskiya ce, ba sha sai dan arewa. Shi ne bai san ciwon kansa ba, shi ne zai nemo yara ce ko shi. Za ki ga sauran ƙabilu in mutum ya ɗauko yaro daga ƙauye ya zo ya zaunar da shi ya so mu koya mishi aiki, yaron na kaiwa certain stage sai ki ga ya buɗe mishi shago. Ina da su da yawa a Gusau waɗanda mai gidansu ya ɗauko su san komai ba, ya ba su ya sallame su sun buɗe nasu wurare. Su ma sun zama iyaye. Sun zama iyaye, to mu ba mu da wannan. Yaro ma an ka ɗauki yaro aiki ka ga ya so masa riga mai kyau, shi kenan. Sai a lalace. Yana so takara da ni. Mai gidansa. Ko kuma kuɗi na ne ya sata. Yake amfani da su, to wannan shi ne yake ce mana rai a arewa. In ba gyara waɗannan abubuwan mu kai ba, haka nan za mu ta zama kara zubi. To ya za a yi wannan gyara ne? Hajiya, wani kira za ku yi ga al'umma arewa da babban murya domin. Wallahi ina kiran 'yan arewa musamman yaranmu da ke tasowa yanzu. Don mu lokacin mu ya wuce. Ko da muna nan dai, amma dai ƙoƙarin da su yaran za su yi yanzu mu ba za mu iya yi ba. So yara yanzu su sa kishin zuci na inda suka fito da inda za su. Kin gane ko? Kamar duk inda na shiga taro da na ji an taba arewa, an taba addini na, to sai na ansa. Ba na barin bashi. Abin da ya kashe mu kenan. Sai a ci mutuncin mu a taro, sai mutane su ja baki su rike. Wai kar a tada fitina. Su da suke yi ba san za su tada fitina ba sai mu. So duk tare ne. Ga abubuwa da yawa da ake yi mana wanda ya kamata mu fito mu kare kanmu, amma sai a yi babu. To ni ba a wannan da ni, har ma wasu yanzu su je da gayyata ta taro. Tunda na je festival din ake a Bekuta da taron marubuta. An samu wani rubuta littafi kan 'ya'yan Chibok da kuma wani rubuta shi kuma kan jihadin Shehu Usman Dan Fodio. Shi wannan da na yaran Chibok din nan sai ya kawo shaida ya ce ai saboda arewa we are backward, ba mu da ilimi, ba mu da ci gaba. Shi kuma wannan sai ya kwatanta jihadin Shehu Usman da mai tasiri da ISIS. Ya gwada su. To da aka tashi tambayoyi sai na ɗaga hannuna, kuma ya tashi ta moderator. Sai aka tambaye ni tambayar ne nake, nace ba tambaya zan yi, nace zan yi gyara ne. Nace batun ai kwatanta jihadin Shehu da na mai tasiri da na ISIS, nace san bata taso ba. Ni dogon bayani a kai. Shi kuma wannan da ya ce ya illiterate, ce in karatun boko ne. A da ne muke illiterate. Ba yanzu ba. Na ce a da na yadda they are backward and illiterate. Na ce amma a yanzu we are not. Na ce kuma rubutu da karatu da sutura shine ilimi. Na ce to mu arewa mun daɗe da wannan. Tun kafin suka zo suka same ni. Na ce muna rubutu da karatu shekara 2000 da wani abu da suka wuce. Na ce saboda iya karatun mu ma, na ce har mun mai da kalmomin Arabic zuwa kalmomin yaranmu. Ce in ka je yanzu zan ɗauko muku ɗan shekara 5 na arewa zai karanta maka Qur'ani, zai kuma rubuta maka wasiƙa da ajami. Na gobe tun daga rana ba a sake gayyata ta taron su ba. Tun daga wannan da aka yi zuwa na 2 na 3 ne aka yi wannan na ba da ansa, ba sake gayyata ta ba. To kenan sauran kuma maimakon a goya miki baya sai aka yi shiru. Sai wani ya fito malami daga Zaria, Hajiya kin burge ni, da Allah ki fitar da bani gaskiya. Nace ne amfanin karatun ku da ba za ku kare inda kuka fito ba za ku kare addinin ku ba. Gaskiya. Sai wani ya ce Hajiya tsoron fitina ake, nace to yanzu ni kashe na aka yi. Gaskiya. Mutuwa ne. Gaskiya. Haka da muka je in su kama wani ya rubuta waka Mustapha Christopher ya zagi arewa, ya zagi musulmi shi ma. Ni na bashi ansa. Shi dojin ina ma ya dinga yi na ce zan bashi ansa da yake mun saba haɗuwa da shi a taro. Sai na koma ɗakin ya rubuta shi takarda fusta takwas na bashi. Zo ɗakin ya shi ba shi ya rubuta ba. Ya ce da fito. A kai ka rubuta ba ya sa ka karanta. Kowai bai rubuta komai ba, yana jin nauyi a ce bai rubuta komai ba. Ya ce to da ya baka mutumin da ya baka ka karanta, ya ce ya karanta, ya ce to don me za ka karanta. Ya ce ka taɓa zuwa arewa, ya ce bai taɓa zuwa ba.
Ya ce ka san anything na addinin musulunci ya ce bai sani ba. Ya ce to ya za a yi kai criticizing din abin da baka sani ba. Baka taɓa ganin sa ba. Ya ce in zan yi criticizing wani abu zan make it in my business in bincika and san in and out in shi Me ya faru ya aka yi abin ma? Ya dinga ba da haƙuri. So haka suke mutanen mu sai su je su zauna yadda kika san kujera. Shi kenan. Ba wani bayani. Ba za su komai ba. Kuma yanzu zaki duba ki ga kamar irin su social media handles din nan. Za ki ga su kabilu dan abu kankanin zai faru za su fito suna ta propaganda suna ta kawo illoli ko wani nasu aka taba amma mu za a fito a abubuwa da yawa sai a yi shiru kuma ga social media din nan muna da su muna fitowa muna abubuwa amma mun kasa yadda za mu dinga kare abin da bai da muhimmanci shi ake yi. Haka. Kin gane ko? Abin da yake muhimmi mutanen ba su damu da shi ba. Kamar yanzu addinin musulunci a arewa me ya kamata a yi? A haɗa kai. Gaskiya. Duk abin da babu haɗin kai a cikin shi babu dama amma daga yau ki ji wannan ya zagi ɗan izala ki ji wancan ya zagi ɗan tijjani aikin kenan ba su damu da wani abu da ke faruwa a ƙasar a jihar ba. So abin da ya dame su kawai wannan ɗan izala ne wannan ɗan tijjani ne. Ina musulunci yake. Mutum yana sallah yana azumi yana zakka ka buɗe baki ka kafirta shi. Yana da kalma. Kana shiga zuciya ka ga zuciyar mutum. Babu. In kai magana kuma a ce ka kauce hanya ko kuma a ce ai mace ce bata san komai ba. Ko ba ki da ilimin addini. Haka ake faɗa. Allah shirya mana. Amin. Shin an ki rike wasu mukamai ne a gwamnati? Wallahi ban taɓa aikin gwamnati ba. Na yi briefly part time a Radio Kano wanda yake ɗan da yanzu amma tun 1960 ko 7 ne. Tun daga shi ban taɓa rikiya ba amma na yi aiki da NGOs da yawa. Na yi da Baobab, na yi da wata da ake cewa NET. So kuma na yi aiki da wata lauya da ake cewa Hauwa Ibrahim. Mun yi aiki da ita na zuwa prison a Zamfara. Mukan je prison da ita waɗanda ake bin bashi ta biya wanda yake bukatar lauya ta ba da lauya. To duk ina da document ina shirya littafin da zan rubuta akan zo mu prison din amma ban taɓa aikin gwamnati ba. Insha Allah. Shin ko kin taɓa samun award daga wasu gurare ko wasu garuruwa? Na samu award. To kafin ki bani an samu mu dan kurkurwa. Masu kallo da sauraron mu kai. Na san kuna ilimantuwa kuma kuna nishaɗantuwa da kuma kuna ƙaruwa daga irin jawabai daga dakan jiya. Masha Allah. Bari mu dan kurkurwa mu dawo. Tambari na tirakar nan a tirakar Hindu. Ga shirin ban mamaki. Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa. Entertainment ne ya shirya. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baita kan girma na shiri a tirakar Hindu mu ne ga gida. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da dawowa daga hutun kurbaruwa. To, in yanzu kai kallon shirin tirakar Hindu muna tattaunawa ne da ɗaya daga cikin iyayenmu da muke alfahari da su a arewacin Najeriya. Wannan fa kifanyar ba a kifanyar ba irin sha ɗin nan ne mai haɗiye sauran kifaye. Masu kallo da sauraron mu mamanmu da Hafsa muna kan magana shin kin taɓa samun award daga wasu gurare haka ko ƙasashe a nan gida Najeriya? Award dole ne merit award 8 ordinary awards. Na karɓi fellowship guda biyu da ana da wani a Abuja University. Sannan na karɓi Icon of the Year 2022. So ga kuma yanzu na samu doctorate degree. Some of the awards are still cikin kabot. Akwai waɗanda na baro a Gusau. Amma za ku iya duba waɗannan. So na ka karɓa a ƙungiyoyi da dama. Zan iya lissafin haka da ka ba. Sai dai kuna so zan iya turo miki a rubuce. Insha Allah. Kwankwaso ya bani an bani awon lokacin kwankwaso an bani lokacin shekarau duk na karɓa awon a kan lokacin su. Shin ya batun iyali kamar yanzu yara guda nawa ne ake da su? Ina da 'ya'ya 7 masu rai yanzu maza 2 mata 5. Akwai wanda suka rasu ne? Akwai 3 sun rasu. Allah na amma mata 2 da namiji guda 1. Jikoki fa?
ya ban iya suna da yawa. To Allah ya raya yau shin Hajiya Hanifa zan ce zan mai da ke yarinya mai da ke makaranta primary secondary ko university higher education wani kika fi jin daɗin mu'amala da memories din har yanzu ba kya iya manta da su na primary ne ko na secondary? Ai ba wani nake mantawa. Amma wani miki daɗi in kin tuna? Ni secondary school ya fi ba. Secondary school lokacin an taso. Yawwa kuma ba bullying. Haka kana da ɗan wayanka da sauransu. Kai ma ka zama senior. Yawwa ka zama senior. Haka ne. Sai dai baki tambaye ni siyasa ba kuma. To kina siyasa da ni ban san gida siyasa har na yi challenge din Yariman Bukura. Masha Allah. Na yi lokacin da ya yi farkon hawan shi kujera. Na fito na ce ina neman gwamna a lokacinsa saboda aka ce mace ta farko da na so neman kujerar gwamna a Najeriya ba ma ina ji ba a arewa ba ma. So ɗaya daga ciki kenan. Masha Allah. Masha Allah. To ya lokacin ya takarar ta kasance? To iyaye sun hana. Malamai sun ca kaina na sha tsinuwa har azumi aka yi na kwana 3 a masallacin kusa da gidana aka ce a tsinonin da ni da Sani Sahe reporter na Voice of America da Sani abin reporter na BBC aka yi azumi kwana 3 aka tsino mana albarka. Malam Yakubu Musa shi ne wannan aiki lokacin sun ce ya nuna mujaddadi ne har an zazzagi su shehu a kan shi da sauransu. Rayuwa tana da daɗi fa. Ba ni da dana sanin abin da na yi. Wallahi kuma ba don iyaye suka hana ba. Da na yi takarar sosai na nuna mishi cewar abin da zai iya yi mace ma za ta yi. Sai iyaye suka hana. Iyaye sun hana ba da yadda za ka yi. Shin wace ce allon kwaikwayon Najeriya ko wacce ke ganin ko a ƙasar waje wacce kake burge ki kake cewa gaskiya ba ni ta kai mai wadda za ta burge ni in a nan gida ne dai ina koyi da kakanni suna da uwar daji da sauransu wajen rubutu na da uwar daji dai Shehu Usman saboda kaka ta ce so ina koyi da ita wajen rubutu da neman ilimi amma ban da ita sai dai in sun ta ɗauki wannan ta yi kaza in ɗauki wannan ta yi kaza amma ba ni kamar wadda nake zan ce ta zama role model na kin gane sai dai uwata haka ne shin Hajiya wani irin yanayi kike shiga in kika ga abin da yake bata miki rai? Gaskiya ina ganin abubuwa da yawa a arewa da suke bata min rai to amma na riga na koyar da kaina yanzu ko da raina ya ɓaci sai na kawai da kai tunda abin da ba za ta iya magani ba sai za ta abin da shi yawa abubuwa sun taɓarɓare mun yi ta fama da almajirai da cin zalin malaman allo da sauransu na yi ta gwagwarmaya da su har na ɗaura wasu ma akan yadda suke cucin ɗin almajiransu so yanzu da ita girma ya zo kuma fitinan ma ba ta da daɗi so na kau da kai abin da na gani sai dai in yi magana da baki kawai amma ba na cikin action kamar da. Shin ne yake sa ki farin ciki a rayuwa? Wallahi ba abin da yake sa ni farin ciki in ga mace ta riƙe kanta tana kula da kanta ba ta jira sai an yi mata ba. Shi ne burina in ga lalle ta tsaya da kafafunta ba ta zauna ta jira miji sai ya yi mata ba. Wannan yana da cin rai kuma shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tungar da aurayen gidajenmu saboda an mai da miji rijiyar tatsa komai da babba da ƙarami duk akan sa yake ba amma in mace tana sana'a ko tana aiki at least za ta dafa wani abu in ma bai bayar ba za ta yi saboda kanta da 'ya'yanta to abin da nake so kenan ga mata sun yi ilimi ko ba su yi aikin gwamnati ba za su iya yi gidansu cikin mutunci. Shi ne duniya. Sun ba da akwai mata da yawa da suke da son irin wannan abu, amma mazajen ba su ba su dama ba. Saboda babu ilimin addini a ciki. Saboda addinin musulunci bai hana mace ta sana'a ba. Tunda matar annabi ɗaya daga cikin matan annabi tana kasuwanci. Hadiza ta yi kasuwanci. Bayan Hadiza akwai wadda take kasuwanci har kasuwa take zuwa. Na manta sunanta. Ni tuna da sunan zan tuno idan na rubuta littafin matan kwarai abin koyi
shi ban ba da shi publishing ba, na rubuta shi matan kwarai abin koyi da kuma mazan kwarai abin koyi. A cikinsu akwai ɗaya daga cikin matan su take kasuwanci, take zuwa kasuwa ma tana kasuwanci. So sana'a iri ce, akwai sana'ar da za ka yi a gida, in ba zai bar ka fita ba, ga sana'o'i iri a cikin gidanka ma za a zo a saya. Maimakon a takura ka a hana ka, kai ba a baka ba, kai kuma ba a bari ka nema ba. Cin zali ne, kin gane, ko kuma duk wannan abubuwan ba wai wani abu ne ke kawo su ba, rashin sanin addini ne. Duk namijin da ya san addini ya san darajar mace, saboda haka ba zai takura ta ba. Amma ne mazan mu ke abun bakin ciki su ne masu cin mutuncin mata, su ne masu wulakanta mata. Wani lokaci in kin ga gani za ki ga daga bangaren mata ne, wani lokaci kuma za ki gani daga bangaren maza ne. Ai ba wanda bai da laifi a ciki, sai dai laifin wani na wani. Haka rayuwa take dama. So harkar aure kamata ya mutum ya gani. Wasu suna ta auren kamar ana yin shi ne kawai ba wai dama da kyakkyawan niyya ba, musamman wata manufa kawai ko wani dalili ne ke sa auren, shi sa auren ma yanzu baya wani. Sai akwai dalilai da yawa. Wasu mazan suna auren saboda sun nemi yarinya da lalata ta ki, sai a aure ta a wulakanta ta su huta. Wasu kuma suna aure saboda kuɗi, za su dubi halin mutum miji ba, namijin ba za su dubi background ɗin shi ba, kawai tunda yana da kuɗi shi kenan sai a aure shi. So irin waɗannan abubuwan duk suna kawo taɓarɓarewar zama a auratayya, musamman kuma abin yana damun yara. Effect ɗin wannan abin akan yara ya fi dameji akan ma iyayen, saboda yaro zai taso ba kwanciyar hankali a gidan iyaye, kullum iyaye faɗa, yaji a tafi uwar shi a gaban shi. So in ya girma mai zai. Na ga an ce akwai wani ma da ya taɓa rike uban ya ce in ka kuma dukanta ni ma sai na fi. Musa a rasa ba a yanzu zamanin da yanzu. Na da ne ba za su iya wannan ba, amma na yanzu suna iya dukan uban ma akan ya taɓa musu uwa. So duk ya danganta da yadda aka tafi da rayuwa. Idan ka shirya rayuwarka cikin girma da arziki da natsuwa, sai ki ga Allah ya taimaka. In kuma kai garaje ka nuna kwaɗayi da son abin duniya, to abin da ya biyo baya kuma kai ka ja. In na samu photocopy ɗin littafi na nasiha ga ma'aura zan aiko ne. To na karanta. Na gode. Cin wani kala abinci kika fi so? Ni da yanzu na fi son ko dawa, miyar ɗanyen kuɓewa ko kuka. Shi ne ya fi so. Cin wani kalan kaya kika fi so? Green. Shin yanzu ina ce Zamfara, Abuja, Kano, ga gida na gina wani za ki zaɓa? Gida? Na gina miki gida a Zamfara, na gina a Abuja, na gina a Kano, wanne za ki ɗauka ciki? Ina da gida a Zamfara. Ni wai na gina miki na wuri. Ina za ki zaɓa? Kano. Gida? Salamu alaikum. Sai gida. Na gode da kanar da kika zaɓa. Da iyaye na duk suna Kano. Nan ba girki ne ai. Yara ne suka kawo ni nan. Saboda yawancin su a nan suke aiki. Shi ya saka. Shin wani irin kira zaki da arewa, musamman wannan harkan fyaɗe da ake yi da harkan shaye-shaye da matasan mu suka tsunduma ciki? Wannan shaye-shaye da gangan aka tuno mana shi. So ake aiki story ɗin arewa. Kin san duk duniya ƙasa ba ta rayuwa sai da yara. Su ne aka yi targeting. Amma kamar fyaɗe wannan rashin doka ne. In an kama wanda ya ba a hukunta shi. Saboda haka gobe ma sai wani ya yi. Kamar da an yanke musu hukunci yadda musulunci ya ce, in an sun yi fyaɗe a kashe, ko ba haka aka ce ba. Wasu malamai ma sun ce a hauka da dutse a turo mutum ya fari. Kin taɓa ganin wanda aka yi wannan hukunci? Kin taɓa ganin wanda ya fyaɗe an yi shi hukuncin shekara 5 ma a gidan yari? Babu. Abin da yake takura Najeriya gaba ɗayanta, rashin adalci da rashin zartar da hukunci. Mai laifi zai yi laifi ana kallonsa a kyale shi. Kana da uwa a gindin mu. Ko ba ka da uwa ko ba ka da uba, za ka yi laifi a kyale ka. Yanzu tun da aka soma wannan hikimar ta banditry din, sau nawa kina ji an kama mutane? Kin taɓa jin an yanke su hukunci? Fyaɗe sau nawa ake yi? Kin taɓa jin an yanke wani hukunci ko da shekara 1 ne akwai? Babu. Saboda haka mutum ana so al'umma ta gyaru sai da hukunci, sai da doka. In babu waɗannan abubuwa ba yanda sa al'umma ta zauna lafiya. So a so mu hukunta 'yan fyaɗe,
daga shekara 10 zuwa shekara 15 hattun haka, ko kuma a yanke musu hukunci irin na Singapore su yi hukuncin su in mutum ya fyaɗe dandake shi ake yi. In gane ko? Ba mace ba shi ba namiji ba. In an dandake shi ba duka ba zagi ba prison, an dandake shi sai da me za ka nemi matan, da me za ka yi fyaɗe? Babu. To mu nan babu da wannan dokar. Kara zuba kawai mutane suke, kowa ya ci karansa ba abin da ya dame su. Tun da ba 'ya'yansu na manya ake yi ba, 'ya'yan talakawa ne ake yi ba. So muddin ƙasa ta zauna ba ta da doka, ba ta da hukunci, to bayan da za a ta zauna lafiya. Dole sai da doka, da hukunci, da adalci. Waɗannan uku su ne suke tafiyar da al'umma. Kamar musulunci ya ce Ubangiji yana iya barin kafiri mai mulki inda yana adalci. Ba zai hana ku adalci. Ba zai hana ba. Amma ba mutum ne yana ikirarin shi musulmi ne, amma shi ne ɓarawo, shi ne sace kuɗi, shi ne shan giya, shi ne fyaɗe, shi ne neman mata, shi ne zuwa gidan bokaye. Me za ka ce wa Allah? Shi ne gulma. Ba abin da babu. To me za ka ce wa Allah? Shi ne baƙin cikin ɗan uwansa kai ya samu ci gaba. Ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, daga ɗaya yana progressive za ki ji ana ciccikar shi. To ya za a yi al'umma ta kyau? Ba za ta yi ba. Saboda ba a gina ta akan kyau ba. Foundation ɗinta is wrong. Ba shi da kyau. Duk ginin da za a yi sai in yana da me ake ce shi, sai in yana da good foundation da hausa shi akwai hausa da ake faɗi da shi ya manta shi ne sai da good foundation. Amma in babu good foundation ba yanda za a yi al'umma ta kyau. Shi za ki gani an yi gini ya rushe. Kuma tun da haka ake ne ko wannan a tafiya ce da ke tafiya abin ya zama haka. Da kafin ki ji an yi wani yaro fyaɗe ai sai ki yi da gaske. Kafin ki ji ma an yi sata. Duk zamana ina yarinya a taron gidanmu ba ma rufe ƙofa. Iyakan zamana ina yarinya ƙofar gidanmu a buɗe take zama ba a rufewa. Wai a sa makulli a kulle ƙofa ba. Har zuwa na Zamfara fadar mu a buɗe yake sai dai mu tura ƙofar kawai. Yanzu ba ƙofa ba. In za mu je Kano wani lokaci sai ƙarfe 10 na dare muke barin Zamfara. Mu isa Kano 12 wani lokaci ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Daga Kano in za mu dawo za mu zo na lokaci ana kiran sallah a Gusau. In mai gida na ji bacci sai sun fi sit ɗin mota sai ya bacci ni ce ba na yi a daji sai ya bacci sa. Ya gama baccinsa sai ta sai mu ci gaba da tafiya. Wace da zai yi yanzu. Saboda duniyar ta lalace. Sai a ce ko don da ba yawa mutane wai yanzu ne aka yi yawa. Hali ne kawai ya canza. Hali ne da mugun hali ya haɗe abin nan. An bar Allah. An bar Allah ba wanda yake dama Allah ya ce zai canza muku shugabanni ba. Sai kun canza kanku. To ku canza kanku ba ya Allah zai canza muku shugabanni. Duk wani abin da ya hana shi ake yi. Ya za a yi tausaya muku da ne ma kifar da duniyar ta za a yi sai Allah ya mana magani kawai. Asha mun gode mama na ta kaina da lokacin ki mun hana ki mun hana ki bacci muna miki fatan alkhairi sai mun sake dawowa dan nan akwai tarihi yau da za mu sha Allah ya kai masu kallo da sauraro da fatan kai kamar kar in daina ba ku ga hankali na duk ya tafi kawai ina jin tarihi ne ta ko'ina yana ratsa ta ko'ina shi yasa na ma kasa tafiya in ce to salamu alaikum to a madadin babban uwanmu kifi shark na canja na daina sha babban kifin ya kifi shark Hajiya Hafsa sunan baba ko mai gida zan faɗa. Abubakar Garba Sa'id. Abubakar Garba Sa'id da kuma waɗanda suka taimaka shirin tunakar Hindu ya zo inda yake a yanzu da kuma ina ƙara godiya ga mai gidana da yake ci gaba da bani ƙarfin gwiwa na dukkan abubuwan da nake yi da kuma iyayena da Allah ya ci gaba da raya mun su kullum suna addu'a suna mun fatan alkhairi Allah ya ja kwanansu Allah kuma ya ji ganin magabatanmu ya kai rahama kabarurrukansu. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani makon
domin mu kuma ganin wace barbar sha da za mu samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.